Da yawa daga cikin ko da sun san yadda za su yi su amfani da wajen ƙirƙirar bidiyo, amma ba su san yadda za su yi su yi amfani da shi ta hanyar da yadda ake ba. Ba wai bidiyo na design animation ɗaya ke ƙirƙirwa da AI ba, har bidiyo na yaɗa da'awa kai ƙirƙirwa da AI. Ma'ana yaɗa da'awa, ma'ana tunatarwa shine bidiyo na yaɗa da'awa yadda za ka amfani da AI wajen ƙirƙirar haka nan. Kuma a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka ƙirƙira duk wani bidiyo da kake son ƙirƙira ba tare da ka yi amfani da prompt na GPT-10 ba. Za ka yi ƙirƙira duk wani bidiyo da kake son ƙirƙira ka yi creating kuma wajen yaɗa da'awa. Ina nufin tunatarwa. Kada ka manta ka biyo ni har ƙarshe domin fara nuna ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada ka manta idan kai farkon zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, kada ka manta da danna subscribe da yaɗa wannan bidiyo don yawa da su amfani da shi sosai. Kamar yadda na yi magana, mafi yawanci yanzu mun ɗauka cewa ƙirƙirar bidiyo na animation ko kuma wani na design shine kawai za a yi amfani da AI wajen ƙirƙiro haka nan. Alhalin ma za ka yi amfani da AI wajen ƙirƙirar bidiyo irin na yaɗa da'awa. Kada ka manta, yaɗa da'awa ma'ana tunatarwa nake gaya ma, za ka yi amfani da AI wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo da kake son ƙirƙirawa akan tunatarwa. Insha Allah cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka fara ƙirƙirar duk wani bidiyo da kake son ƙirƙira ba tare da ka yi aiki da prompt na GPT-10 ba kuma na yaɗa da'awa. Yanzu idan muka shiga cikin YouTube ɗinmu ga wata channel. Wannan an Faransai ne take, a langa Faransanci ne take faɗi, kuma duk wannan abin an yi shi ne generating da AI. An yi shi ne da AI wajen ƙirƙirar duk wani content da cikin wannan tasha. Kuma idan ka diba duk wani content da kaga an ƙirƙiro duk na AI ne. Kuma YouTube suna mai viewer, ma'ana YouTube suna iya monetization channel ɗin. Abin da ya kamata ka sani shine duk wani bidiyo da ka gani bisa content ɗi ne ya yi amfani da AI ne wajen ƙirƙiro duk wani content nashi na YouTube. Ya amfani da AI wajen ƙirƙiro from, ya amfani da AI wajen ƙirƙiro duk wani design, ko kuma ya amfani da AI wajen ƙirƙiro duk wani voice da yake fita a cikin bidiyo ne. Yanzu kamar idan muka shiga wannan bidiyo na farko, wani iri ya kamata mu shiga? Bar mu shiga. Histoire de surat al-falaq. Al-alaq. To gashi nan idan muka shiga, kun gani ko? Idan muka saurara muka ji wannan murya, hakika mun san AI ke magana, ba wai mutum ne da gaskiya kanshi yake magana a cikin wannan bidiyo ba. Kuma idan ka diba duk wanda abu yake faɗi, ma'ana ya tsara bidiyo yadda zai ƙara sa caption da yadda zai tsara bidiyon ne. Bari mu ɗan tausa mu gaba. Gashi nan. Kamar yanzu idan muka shiga wani bidiyo, duwar ta gaba ya tsara caption kuma ya tsara editing ƙirƙirar bidiyo ne. Ko shi wannan dai ya amfani da AI wajen ƙirƙiro haka nan. To idan kai kana buƙatar ƙirƙiro irin wannan, ba wai sai da Faransai ba ko kuma Hausa ko kuma English, kai amfani da wani yare wanda ya kamata kai ma ka ƙirƙira ko kuma ka tsara tasharka ta kasance yadda kake son ta kasance wajen ƙirƙira duk wani content naka da AI kuma wajen yaɗa da'awa. Ba wai sai ƙirƙira wani design anime ba, kai amfani da AI wajen ƙirƙira duk wani bidiyo da kake son fara ƙirƙirowa wajen yaɗa da'awa, wajen yaɗa tunatarwa. Idan muna son mu yi amfani da wannan AI, shi ya amfani da lang na Faransanci ne wajen ƙirƙirar wannan bidiyo. Za ka yi amfani da shi lang Hausa ko kuma Ingilishi wajen ƙirƙira irin wannan bidiyo, kuma cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Yanzu idan mun ka zaka nan, idan kana son ka yi amfani da wannan bidiyo wajen ƙirƙiro shi ko kuma wajen amfani da shi da AI wajen ta ƙirƙiro ma irin wannan, za ka zakuwa na ka kwafi link ɗin bidiyo. Gashi nan mun kwafo link ɗi ne. Da farko shine za ka iya kwafo link ɗi ne. Gashi nan na kwafo. Bayan ka kwafo link ɗin bidiyo, sai ka dawo. Idan ka dawo sai ka shigo cikin Google Play Store. Idan ka shigo cikin Google Play Store sai ka rubuta Notebook. Gashi nan NotebookLM. Gashi nan idan ka rubuta sai ka danna shi nan kamar haka.
Bayan ka danna shi nan kamar haka zai nuno ma duka wannan shafin, sai ka shiga open. Da zan na riga na download wannan application sai ka shiga wajen open. Gashi nan idan ka shiga wajen open za ta gurma inda za ta gurma create now. Gashi nan da ƙasa za ta gurma create now, sai ka danna wajen create now. Bayan ka danna wajen create now za ta gurma duka wannan irin abubuwa. Na farko shine za ta iya ma upload na wani DPN ko wani na file. To da farko mu abin da ya kamata mu sani shine yadda za mu amfani da wani video wajen ƙirƙiro wani iri ne, ba cikin ko da ba irin wannan yare na ba sai mai amfani da wajen ƙirƙiro haka nan ba. To sai mu shiga nan wajen YouTube. Ba mun shiga wannan wajen YouTube za su gudu mu inda za mu post na link ɗin da muka ɗauko cikin YouTube wajen tabbatar mu duk wani bayani da a cikin wannan video na YouTube, ma'ana ta ƙirƙiro mana shi, ya maida mana shi transcript duk wani video ko kuma duk wani text da ake faɗi ko kuma ake magana a cikin wannan video na YouTube. Idan muka zaka nan sai mu yi first ɗi ne nan. Bayan mun yi first ɗi ne nan akwai wanda sun gwado mana wajen adin. Gashi sai ka danna wajen adin. Bayan ka danna wajen adin za ta ɗan baka lokaci ko kafin ta ƙara wannan generate na wannan video. Bayan ta ƙare idan mun ka shige shi nan gashi za ta gwada duk wani abu da ake faɗi a cikin wannan video ta rubuto shi nan daga farko video har ƙarshe. Duk wani abu da ake faɗi ta ƙirƙiro inda ya gwado dans le silence de grotte bien au-dessus de la ville animée de la Mecque, quelque chose extraordinaire allait se produire. La nuit était différente de toutes les autres nuits de l'histoire humaine. Les gens de le ciel avaient formé un accord. To yanzu to kamar yanzu idan muka shiga cikin wannan bidiyo gashi nan sai mu dawo baya mu gani anya ko da gaske ne haka na ta faɗa mana ba ta yi kuskure ba. Ku saurara ku ja. Dans le silence d'une grotte, bien au-dessus de la ville animée de la Mecque, quelque chose d'extraordinaire allait se produire. La nuit était différente de toutes les autres nuits de l'histoire humaine. Les anges dans les cieux avaient formé un corridor de lumière s'étendant du trône. Kamar haka nan duk wani abu bayani da za ta yi a cikin wani bidiyo ko kuma da an ka a cikin wani bidiyo ta rubuto ma shi ne, ko kuma nan za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar bidiyo naka na kanka. Kuma ko bidiyo naka na kanka ba wai sai da yaren Faransanci ba, za ka yi amfani da yare na English ko kuma yaren Hausa, ma'ana wajen mai da wannan form na bidiyo ta mai da ma shi yaren da kake bukata da amfani da yi. Kada ka manta nan mun ka zo a cikin ƙarshen bidiyon ɗin, sai kun yi mu a cikin bidiyo na gaba yadda za mu ƙirƙira duk wani bidiyo ko kuma duk wani bidiyo da ka sani a cikin YouTube za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar naka na kanka, ba wai sai da yaren da faɗi ba. Idan ka gara ma za ka amfani da duk wani yare da yake faɗi ba tare ka amfani da kamera ba, kwamfuta ba ko kuma huskarka ko muryarka, a iya kawai zalla kuma samun kuɗi duk wata ko duk sati. Kar ka manta idan kai sabo ne ka haɗa wannan bidiyo domin wadda na san ba shakka za su yi amfani da shi sosai insha Allah. Sai kun ji mu a cikin wani bidiyo na gaba. A cikin bidiyo namu na gaba zan muku bayani ne yadda za ku haɗa duk wani bidiyo da kake son ƙirƙirowa. Za mu tashi daga nan inda mun ka tsaya, yadda za ka fara ƙirƙirar bidiyo naka na kanka. Duk